gudun taya ba. Wasanni da dama an samu yin su, amma waɗansu yanzu ba su samu damar yin waɗannan wasa ba domin ba masu yin ta. Na san da wuya a samu wanda bai taɓa sa irin waɗannan takalma ba lokacin da yake primary school. A da idan an je sayan abin aiki ana duba ma wanda ya fi kowa sai ya fara basa. A da ga irin randan da ake shan ruwa, yanzu kuma in ga canji ta zo mana, baturai sun zo. Rayuwa canji idan ka duba zamanin da. A da za ka kalla wutan da ake aiki da shi fitila ne, amma yanzu Allah ya taimake mu ya kawo mana wutar lantarki. Da ga irin abun da ake kitso da shi 'yan mata, amma yanzu kuma sun koma aiki da attachment. A da ga wasan kwankwalati wanda akwai wanda bai taɓa yin wannan wasan ba. Sai ka duba Boris wanda za ka hau ana tura ka kana gudu ka je ka yayyaga wandon ka ga fashi ko ta ina. Kai rayuwa kenan. Wannan shine abubuwan da ake samu a rayuwa lokacin da. Yanzu ba abubuwa ne, ba cika samun su ba. In ga zamanin lokacin da ake primary school akan yi designing abubuwa daban-daban, ayyuka daban-daban, kan abubuwa da za ka kalle su ba da